amma ina tabbatar maka zuwa na kurkuku na samu nasara kwarai da gaske. Na ji daɗin da Allah ya kai ni kurkuku domin na kubutar da wasu da dama, na biya musu tara, wasu da dama na ga irin halin da suke ciki, wasu na ɗaukar musu lauya saboda ba su da lauya. Wannan babban nasara ce. Nasara ta biyu, gaba ɗayansu gidan gyaran halin nan na sa barau na ce sai an sa musu security light, kowanne sai da aka sa 41. A wannan zuwa Wawa sai da aka sa mata 41. Gauron dutse sai da aka sa mata 41. Yanzu ma yau ana gamawa duka gaba ɗaya. Jiya na ga motar ta je kayan aiki kuma ba tun yanzu ba an haka rami. Ka ce su gobarar titi suka ke? A gobarar titi. Sannan kuma gauron dutse saboda suna karancin ruwa na ce sai an musu boreholes, babban boreholes wannan zai dibanci akalla akwai mutane sama da 1,700 a gauron dutse. Akwai mutane a Kurma sama da 1,000 da wajen 600 da wani abu a lokacin da na baro. Ka san ko da wani lokaci zaka ga figas din sai an rubuta ta a kullum, adadin mutane kaza ko sun ragu ko sun karu. To kaga zuwa na kurkuku ya zama muna alheri, kuma na yi farin ciki. Ina tare da mutane, kowa zan zo in ce me ya kawo ka, aini kaza ne, aini kaza ne, aini kaza ne, menene aka yi maka tara, an mun tara kaza ko wata 6 ko shekara 1. Haka gaba ɗaya na tare a kurkukun nan. Allah isaka wa sauran su Jafar tare da shi da wannan yaron Ɗanladi da sauran mutari ƙanina, Allah isaka musu da alheri. Su ne a nan take zan ce to aje a biya tara kaza, aje a biya tara kaza ta wani, aje a biya tara kaza ta wani. Dan ya samu yanci. Dan ya samu yanci. Ai kaga nasara wannan ma kawai za ta iya kai ni kurkuku. Amma waɗannan makafin 'yan siyasar da suke gwamnati daga so har su jagoransu Baba Dan Audu da ba su da basira a siyasa, ba su da tunani a siyasa, ba su da hangen nesa a siyasa, sai shirme. Ina so in tabbatar maka muna miƙa gaisuwar mu